danna min subscribe. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka yan uwa. Yau darasinmu zai nuna mana yadda zaka cire background ɗin hoto, aka haɗa shi da na wani jarumin ko na wani ɗan fim ɗin dai, ka haɗa shi ya zama kamar tare ku ɗauka. Da farin bamu da application ɗin, zamu shiga Play Store kamar haka. Wanda already ni ina da application da ke, amma kun gan shi, bari nuna muku sunan shi. Gashi nan, sunan shi remove bg ɗin nan. Za mu open ɗin shi kamar haka. Sorry, za mu open ɗin shi kamar haka. Za mu ɗan jira shi ya buɗe. Allah in kai baƙo ne a cikin ɗin nan, da Allah ka taimaka ka danna mana subscribe, saboda mu dinga samun ƙwarin gwiwa ɗora muku sabbin bidiyoyi. Gani zai nuno mana, da fari zai nuno mana haka. Za mu ɗauke shi, zai nuno mana haka fuskar, sorry, haka zai nuno mana. Sai mu shiga upload. Nan shine upload ɗin da za mu shiga. Nan shine upload. Kuna gani? Idan muka shiga upload, zai watso mana na, sai mu shiga mahaifi ko kuma gallery, duk wanda ka iya shiga. Zai watso mana hotuna kamar haka. For example hoton wa zan ɗauko. For example hoton wa ya kamata na ɗauko ne, in ɗan yi mana example dai da shi, za mu ɗan gane. Bari shiga nan. Yawwa, bari mu ɗauko hoton Nuraiminu. Gan shi, bari ya gama. Ina dai kallo ba, kuma muna fahimta. Kun ga ya cire background ɗin, kun gani ya mai da shi kaɗai. Allah ka danna masa subscribe a tashin nan, saboda mu dinga jin daɗin saka hoto. In kana so ka save ɗin hoton, za ka shiga downloading. Za ka shiga download, zai watso ma a me kake so ka buɗe shi. Simple and easy. Kaga ka yi download ɗin shi, sai ka yi downloading ɗin shi. To mun gode da Allah. In kai baƙo ne, da Allah ka danna masa subscribe. Gaba za mu nuna maka yadda za ka haɗa hoton